Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Kannywood Radio. Zuciya tana bugawa daidai da taki zo ki agaza, ki bani damar na bayyana miki sirrin da ke a raikar ki ruguza. A duniya na da ke kadai yarima ne, ki bani agaji. Sarki ka zama mijin gwarzo, abin yabo na ba za na juya baya ba. Ciki na kallon ki jarumar mata, hakan ki ban kyace na zaman kushewa ba. Gani na gama komai tun da rabo ya zago, ki kula min ya kala duk zanen tanuku, ki aje min zuciyar nan karki bari saruku, ya cike min rijiyar da nake kwana yin haku. Ni da ke Allah ne hada uwa, gonar soyayya ba da bidaran gadan uwa da ji. Idan kana batun ka sai jini na kurmuta, kewar amanka na saka da jin sanar kaɗaita, ka agaje ni tun da kaga yanzu na kagauta, yin zama mallakin ka juriyar jini da hanta, ado da kwalliyar jiki na duk wakai na ita, mai sarrafa mu ne da kai ko walla zai gaji. Samanin mafaka na shiga na zauna don haske kin zam yin zahara. Ka zauta makwara domin kafa hujja ɗaki na hoton ka na jera. A duniya da ke kaɗai nake gadara, ni ma da kai kaɗai nake yi mana. ciki na kallon ki jarumar mata, akan ki ban kyace na zaman kushewa ba. Yarima ɗan sarki ka zama mijin gwarzo, abin ya. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Kannywood Radio.